wallahi na rike kwanan yanzu yan mata kira ta kishiya ita ko wata kishiya gada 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 ta kishiya ita ko wata kishiya gada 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 wayo wallahi ko kin ko kin so ga ta kishiya a kishiya wala ba ta so a rai shi ne ya tanki su ko an annabawa su kuma yanda Allah ya zuba su a ɗaiɗai suke zuwa ba a haɗa su da kowa in a gidan miji ne ba a kawo wata a ce ga wata ita kaɗai ce ka raba mata kwana ita da wata bayan kwanan gaba ɗaya nasu ne ka rabawa wani ka raba kwana su ba da ba kai a rike ba kwanan naka wallahi kwanan naka ya kare yanzu Allah wallahi na rike kwanan yanzu ita ba wata kishiya na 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 wayo wayo haka musu jaja sai kishiya ita ba wata kishiya na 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 na